sahabbansa da masu binsa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ba abin da za mu ce yau din nan a 11 ga wannan wata a sakamakon wannan rahoto da ya same mu daga kotun zaɓuɓɓuka wacce ta tabbatar da nasarar mutanen Kano ta Kudu, ta tabbatar da nasarar mutanen jihar Kano da duk wani mutumin kirki a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Ba mu da ta cewa sai dai mu ce mun gode wa Allah, kuma Allah ya sake jaddadawa da tabbatarwa da cewa sai ya taimaki wanda aka zalunta ko ake shirin a zalunta walau ba da hilin komai tsawon lokaci da yake nan. Bayan haka kuma ina so in sake yin godiya ta musamman ga mutane gaba ɗaya da suka ba mu gudunmawa har zuwa yanzu nan kuma suke sake shirin ba mu gudunmawa, tun daga kan jagoran mu shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, gwamnan mu na Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, da yan majalisun tarayyar mu da yan majalisun jihohi da sauran mutane da suka zo suka tsaya aka tabbatar da wannan nasara. Kuma dole ne mu sake godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Abinda muke ta faɗa yau ya tabbata a wajen mutanen Najeriya cewa shi wannan mutum wanda ya zame wa mutanen jihar Kano da Najeriya da arewacin Najeriya matsala, Allah ya kawo sa, kuma Allah ya ɗauko shi tsakiyar kasuwa ya tona masa asiri. Shi zaben nan mutane su zaɓi bambancin mu da shi 127, amma saboda shi ne sarkin barayi nomo ya tafi cewa wai ba mu ci zaɓe ba, shi ya ci zaɓe ko kunya baya ji. Yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da surukai, yana hawa sahun sallah tare da musulmi, kamar ma mutum baya tunanin cewa zai mutu ko kuma akwai tashin kiyama. Wannan abin takaici ne, kuma ina kira kuma ina roƙo Allah ya tsarkake zuciyarmu, ya hana mu fadawa cikin irin wannan son zuciya. Zan sake kira ga jama'a cewa in Allah ya so ya yarda wannan al'amura da muka ɗauko a cikin waɗannan kwanuka har zuwa ƙarshe su taya mu da addu'a mu tsaya a kansu, har ganin cewa in Allah ya so ya yarda mun samar da canji mai matuƙar mahimmanci ta hanyar tsayawa kan abin da dokokin ƙasar nan da Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana a matsayin mu na wakilansu. Mun gode wa Allah, mun gode, ba mu da ta cewa sai dai a ƙarshe wa wurin abai ilallah inna Allah basirun bil ibad.